mace ta fara al'ada sai zamanto a wannan shekarar ta bata san cewa idan mai al'ada ta sha azumi za ta rama ba. Hakan ya faru ne a shekara ɗaya, sannan adadin azumin sun kai azumi 7. daga baya sai ilimin ya zo mata, to ya zata duk wanda ya sha azumi bai san cewa ana ramawa ba, to wannan azumin da ya sha zai rama shi, don shi ne zai tabbatar masa da abin da ake cewa bara'atu zimma, nauyin da Allah ya dora masa ya zamanto ya sauke shi. Saboda haka a wannan azumi guda 7 da tabbata san cewa ana ramawa ba, za ta rama shi. Amma ko da ta tuna ne bayan shekaru, ramawar kawai za ta yi, ba za ta yi ciyarwa tare da ramuwa ba, saboda rashin ramuwar da ba ta yi ba bisa sake ba ne, bisa rashin sani ne. Wanda yake ya jinkirta ramuwa bisa sake har wani azumin ya zo, to bayan azumin da ya biyo baya na Ramadan ya zo, to in ya tashi rama wancan wanda ya yi, to shine tare da kowace rana da ya rama sai ya ciyar da miskini 1 a maimakon wannan ranar tare da ramuwar, a kaulin waɗansu daga cikin malamai, wanda yake kuma shine a mazhabar Malik, kuma ita ce fatawar waɗansu daga cikin sahabbai kamar Ibn Umar, kuma shi yafi, duk da yake akwai malamai da suke cewa ma babu ciyarwa, kawai ramuwa kawai zai, amma ta rama, mutum ya rama ya ciyar din shine yafi. Wannan ga wanda ya sake kenan hawan Ramadan ya to, amma ita wannan ba sake ta yi ba, rashin sani ne, saboda haka ramuwar kawai za ta yi na waɗannan kwanaki guda 7. Allah ya saka da alheri.